Aminu J Town ya sake shiga bakin duniya tun bayan turka-turkin da ta barke tsakaninsa da Ordinary President kan batun taimakawa Husaina matan soja. J Town din dai ya saba samun kansa a hayaniya a kafafen sada zumunta. Yan adawan Aminu dai dama kaɗan suke jira, kuma dama idan mutum baya son ka ko a ruwa kake sai ya ce ka ta masa da kura. Wannan rashin fahimta na shiga tsakanin su kuwa aiko shikenan. Ai sai suka dauka dama mai neman kuka ne sai aka cefe shi da kashin awaki. Irin waɗannan mutane ko a baya ma akwai lokacin da suka titsiya Aminu akan cewa lalle ya faɗi sana'arsa, saboda suna zargin cewa wannan abin da yake na taimakon al'umma fa ci da ceto kawai yake yi. Har yau dai a cewar su ba su samu wannan amsa daga bakin Aminu cewa ga sana'arsa ba. To amma fa idan ana tabarawo ayi ta mabisawo, kuma dama duk lokacin da al'amari irin wannan ya faru sai kuma wasu bayanai sun yi ta fitowa daga baya, kamar yadda wannan jami'ar kiwon lafiya ta bayyana wani rashin kirki da Aminu ya yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan magana sun ce rana dubu ta barawo rana ɗaya ta mai gaskiya. Wannan bidiyon Aminu J Town naka ne. Aminu J Town wannan bidiyon na faɗa na ƙara naka ne. Shi mai gaskiya a ko'ina Allah yana taimakon shi. Na fito ina taimakon bayan Allah wa'inda ba su da ƙarfi, wa'inda suna buƙatar a taimake su. Na yi postin ɗin wata yarinya wadda ba ta da lafiya. Ka je kai min DM ka ce mini dan Allah kana so in maka bidiyo akan yarinyar za ka taimaka mata. Na ce maka ba kome. Na ce har asibitin da yarinyar take na yi bidiyo na tura maka. Ina tura maka bidiyon sai ka ce za ka ɗora, amma ni sai na sauke nawa. Sai na ce me yasa zan sauke nawa, sai ka ce ba ka so mu ɗora mu bi in sauke nawa. Sai na ce maka ba zan ɗora ba, zan sauke ba. Sai ka ce min to za ka gani in zan ci gaba da yin TikTok ɗin. A ranar da muka yi magana da kai, the next day na duba TikTok ɗina babu, gaba ɗaya komi na babu, TikTok ɗina an sauke ni. Hakin aka yi, me aka yi, oho ban sani ba. Ban faɗa wa kowa ba, na yi haƙuri TikTok ɗin ma na daina, ban ce wa kowa komai ba. So sai yanzu da Allah ya fara tona maka asiri, mutane suka gane waye kai. Asirinka ya fara tonuwa. Jama'a ina so in gaya muku Aminu J Town ba kowa bane illa mai ci da addini ya fito yana cewa yana taimakon bayan Allah bayan zalunta su yake. Ni likita ce, kowa ya sani aiki na ina yi domin Allah, ko da kuɗi ko babu. Idan naga marasa lafiya waɗanda suna buƙatar taimako ina taimaka musu. Wani lokacin in yi fostin ɗinsu, wani lokacin in yi musu da kuɗina. Amma bawan Allah nan yana gani ya shiga ya kulle min akawun ɗina, ban ce komai ba na ƙyale shi. Amma yau ko ba komai, tunda duniya ta san waye kai, alhamdulillahi. Nana Khadija da na ɗora hotonta akan marainiya ce yarinyar ba ta da uwa kuma ba mai kula da ita. Na yi postin akan postin ɗin, na yasa ka kulle min akawun. Alhamdulillah yarinya da sauƙi, tana cikin samun sauƙi, kuma Allah na gode ma. Ko ban koma TikTok ba, a yau abin da na gani ya faru da kai, duniya ta san wace ce kai. Na gode wa Allah. Ina son bidiyon nan nawa ya tafi a tuttura har inda zai kai wa shi wannan Aminu J Town. Allah na gode maka. Kun gani ma'aikaciya ce ni yanzu haka a wurin aiki na nake so, ba wai ina yin abu haka nan ba. Idan na ga mara lafiya wanda yana da buƙatar taimako shine nake posting din shi. Wasu kuwa jan hankali da hannunka mai sanda suke yi wa Aminu J Town ɗin kan wannan katobara da suke ganin yayi. Lalle babu shakka, idan tarayyar mu da kai bata samu gaya maka gaskiya ba, to mun ci amanar ka, kuma mun ci amanar tare, mun ci kuma amanar addini. A wannan bidiyon naka da kai wanda na gan shi ɗazun nan, akwai abubuwan da wato ainihin ka tafka na kurakurai masu tarin yawa. Wasu suna ta zagi a komen, wasu kuma suna kaza, to kuma akwai waɗanda za su ganka ba za su iya magana ba. Amma ya zama wajibi mu gaya ma abubuwan da ka tattauna a ciki akwai kurakurai, bal ma kurakuran da kai a ciki sun fi abin da ka faɗa. Dan kana kamar ka kare kanka ne, ko kamar ka yi gaskiya, ko kamar wata gaskiya ta fito, bal abin da kai ba ƙaramin ƙarya nutsa kanka kai a cikin ruwa ba. Abu na farko da nake son magana akai cikin maganganunka, abubuwan suna da yawa, amma na ɗan ɗauki wasu point da ya kamata in isar da sako akai kai tsaye, waɗanda girman laifinsu ya yi yawa da kuma irin kurakuran da suke ciki. Abu na farko wato ainihin da nake son ɗauka, wato ainihin wanda ya shafi shi wato ainihin Ordinary President, wanda kake wato ainihin cewa kamar wato ainihin kana wato yana wato ainihin son ya yi waɗannan abubuwan ne don ya burge mutane. To gaskiyar magana mu duk ba mu fahimci haka ba. Ordinary President ba yana yin waɗannan abubuwan don burge mutane ba ne. Kuma wannan duk fahimta al'umma kenan, sai 'yan kaɗan da ba za a rasa baki da wanda ba mu taɓa ji a bakin kowa ba, wanda
a karkashin wannan akwai abubuwa kusan guda uku da ka faɗa kan ordinary president. Na farko ka tuhume shi da yin abubuwa don burge mutane. Na biyu kai wato ainihin cewa yana kokarin tozarta ka. Duk a bayanan shi yana so ya kore cewa wato wannan matar dai bata bada damar a nemi kuɗi ba kuma ba shi ya kawo testimonial sa ba. Babu wani abu na tozarci ko cin mutunci. A daidai lokacin da kake kokarin nuna tozarta kai soyi. Sannan kuma na biyu kai maganar wato ainihin a karshe-karshen maganar ka cewa wato ainihin wannan abin jahilci ne. Sannan ka tuhume shi da cewa yana da wani interest ne akan wannan kisan bai san wanda ya shigo. Waɗannan abubuwa ne da suka shafi shakhsiya, ina nufin mutunci, suka shafi wato ainihin kai tsaye mutuncin ordinary president. Kuma waɗannan abubuwa duk da ka faɗa wallahi ba haka suke ba. Gaskiya ko abinda mutanen mu kuke kwanci yan arewa mu ba kwa kyautawa. Ba kwa mana adalci ko kaɗan. Maganar nake yanzu akan ordinary president da Aminu Jitan. Da yawa waɗanda nake kallon suna mai da raddi ba su sa su saurari abin nan da kyau ba. Ba su saurari abin nan da kyau because in ka saurara da kyau ya kamata ku kuyi ma ordinary president adalci. Ban ce Aminu Jitan yana da laifi ba. Inda yake da laifi zagin da yayi. Ko ba komai ba Allah nan ya girme shi ko in ce ya haife shi ko ya kusan haifan shi. Sannan na biyu Cup Nigeria ba mu da nadayin shi, ba mu da madadin shi, ba hukumar da za ta karɓa maka ƴancin ka cikin ruwan sanyi da lumana ba tare da sisin ka ba. In kai sai je gaban shi an gama. Shekara 32 ko da 3 yake yin abin shi ba tare da taimakon gwamnati ba. Ba a taɓa samun wata sakira ko tsagirin da ya fito ya masa rashin kunya ba sai da yanzu taimako ya zo. Baiwar Allah da ta zo, ƴar uwanmu ce, ƴar arewa ce, bahaushiya ne, musulma ne. Tana buƙatar taimako da ta zo ba kudi tace tana buƙata ba mijin take so a fito mata da shi. Idan ordinary president bai ga dama ba bai kawo ta kowa ya santa ba. Kuma I'm 100% sure idan ta zo social media ta kawo abin, yes, za a hada mata kudin a bata amma ba wanda zai iya yin abin da ordinary president zai yi. To amma fa shi Aminu bi daddara ba. Me yana wa? Sana aka yi. Ka kira ni na ce ma ga wayanda suka sa ni. Sun fito sun ce su suka sa ni. Na ce ma gashi. Kai magana mai dadi ta wuce. Me yasa ka fito kana aibata ni? Ubana ne kai da bazan fito in kare kaina ba. Addinin musulunci ya yadda idan aka taba ka fito ka idan aka taba ka fito ka kare kanka. Na fito na ce ni fa ga yadda aka yi. Bari ba sa zo aka yi. Ga yadda aka yi ni ba ni na ce zan taimaki matan nan ba. Sana aka yi aka ce in taimake ta. Kuma ga abun nan yadda ya zo ya faru. Na fito na ma bayani ka gamsu. Kuma sai daga baya a zo ana ƙara maimaita magana ana against din dina ta yaya ni za a batan suna ni ba zan fito in yi magana ba. Kuma na rantse maka da Allah da daban da ba na son wani magana ina da full history akan mijinta. Wallahi tallahi ni ban san dogon magana ni ba na son dogon magana ni. Kuma ni da wani ya yadda da ni da wani kar ya yadda da ni ai inda sabo na saba ina ɗaya daga cikin mutumin da a social media a TikTok arewa yan TikTok na bukowa samun kalubale. Lokacin da nake amsa sunana mai waƙar bura uba ba dan da ya sai zagen amma yanzu na ce na zama na Allah na zama katanga yaro na iya cin bashin data ya zagi uwata. Lokacin da nake amsa sunan rashin kunya ni ba yaron da ya sai zagen ban ci durin uwarsa ba amma yanzu na ce na zama na Allah kana da damar da zaka ci bashin data ka zagi uwata ba abin da zai faru. Ba a mana adalci ba. Ba fa adalci ake mana ba. Idan za a bi gaskiya gaskiya ɗaya ce. A tsaya a yi bincike matan nan mun yi waya da izininta muka yi abin nan ko ba da izininta ba. In ba da izininta ba ne an tabbatar matan nan fa cewa yayi idan ta amsa cewa da sunanta ita ta bamu damar mi zai cire hannun shi akan kisinta. Ta yaya ita za ta yadda ta ce ta za ta yadda ta faɗa mai wannan mu ga kanmu gaskiya. Ko ni ban goyi bayan ta ce ta yi waya da ni wallahi. Saboda idan ya cire hannun shi akan kisin abin da zai iya akan ta ni ba zan iya ba. Ya fi ni fawa. Gaskiya guda ɗaya ce. Abin da zai iya akan ta ni ba zan iya ba idan ya ce ya cire hannun shi akan kes din ba lalle ni in ya fito mata da mijinta ba idan fa gaskiya nake so kenan guda daya yawa a daidai maban nan da za ka ban dama ina so ni bai kamata ita a sa ta ta ci mutunci na ba tunda wallahi in ka bata qur'ani ba za ta iya rantse maka cewa ba ta yi waya da ni ba ƙarya take wallahi